Me gidan nan lafiya bari in je in duba shi. Me gida? Ikon Allah. Ciwon cikin ne haka duka? Azumi dadi ba. Ba komi yanzu na samu na yi zawo. Alhamdulillah yanzu. Yanzu da sauki ko? Da sauki ba. Me gida? Na? Yanzu azumi na zai dame ka bar shi mana. Ya fudo. Ai mu wannan kana gani. Ko ba mu ci komai ba muna yi azumi ba. Karka damu ba komi. Na yarda da haka. Yawa. To bakin ka din fa. Baki? Bakin naka. Har da amai fa. Amai ma duk. Bani in gani. Amai ma. Fi sabilillah. Ya ila. Wannan ba kulu ba mai gida? Wannan ba kulu ba? Ina bikin Allah ta'ala da